Dikto mai kan aniya baba gwamna kasaya mun bi jirgin tafiya gwamna kai muke jira garkuwan ba kundi tara ba kai muke jira kai aike na gani har makarantu da yawa yanzu ka amsa kira tara ba kai ne fitina ayya kai yanzu canji ya zo tara ba kowa ya bi dan tara ba gwamna mu zabi dikto mai kowa yanzu canji ya zo tara ba kowa ya bi dan tara ba gwamna mu zabi dikto mai kowa so ayya mara nayi rokon ka ka baiwa Victor gwamna ya dara kunga in ya hau gwamna ba mu ba shan wahala yanzu canji ya zo tara ba kowa ya bi dan tara ba gwamna mu zabi Victor wala kowa al'umma ta na jahar tara ba na zo da kira tunda in girma ya zo dole ma daina dara jam'iyyar PDP uwar mu ce tana kira ta fitar da goni Victor ko na me yanzu canji ya zo tara ba kowa ya bi dan tara ba gwamna mu zabi Victor wala kowa bambarin langa dan na dauki kwarya ta fashe kar mu yo ganganci a gobe mu za ta kashe dan daga Victor bala mu bar hawa kan reshe duk mutare mu zabe shi gwamna shi za ya rike yanzu canji ya zo tara ba kowa ya bi dan tara ba gwamna mu zabi Victor wala kowa shi ne dai wanda in ya hau zai aiki tun da didi ai yayi masa shedan kirki ta ya ba mu ruwa ga yawan wutar lantarki ayyukan mata baba zai raba musu tare yanzu canji ya zo tara ba kowa ya bi dan tara ba gwamna mu zabi Victor wala kowa gwamnati 2023 mu zabi me kyan aniya wanda in ya hau talakan sa sacen zaniya zai biya shoma aikata zai tabiya kunga kenan sunan sa baba jirgin tafiya yanzu canji ya zo tara ba kowa ya bi dan tara ba gwamna mu zabi Victor wala kowa garkuwan ba kundi muke bukata ku matsa dan aran kaya tafiyar mu ba ku gugusa mai farin ke mu ka tabbatar da ma kai ka kasa yanzu mun waye ko kudi buhu za ka raba yanzu canji ya zo tara ba kowa ya bi dan tara ba gwamna mu zabi Victor wala kowa sunyi sunyi su kada mu rikici sun ka hada mu ba mun dogara ne da rabbi sun ta da fada baruwan mu da yan coje rabbi yayi tir da fada gwamnatin mu zaman lafiya take so ta dada yanzu canji ya zo tara ba kowa ya bi dan tara ba gwamna mu zabi Victor wala kowa dan tara ba mu zabe shi ayyukan da ya gama wanda didi ya fara in ya hau za ya gama ayyuka zai kawo tara ba mu za ya yi ma garkuwan ba kundi tara ba kai za ka rike yanzu canji ya zo tara ba kowa ya bi dan tara ba gwamna mu zabi Victor wala kowa yanzu canji ya zo tara ba kowa ya bi dan tara ba gwamna
shine namu tun a can baya yana yi wa matasan namu gas kola shi ya raba wasu musu samu yako bai wa matasa kusan dubu biyu aiki yanzu canji ya zo taraba kowa ya bi dan taraba gwamna mu zabi dinto wala kowa yanzu yan pensho babu wanda zai muku gori garkuwan ba kundi gare ku ne alkairi lokaci na yi za a ba ku pensho tare ba na wa ba komai kuma safatan kairi yanzu canji sola baki ganin mu ya dara ayyukan didi ai akan su baba ka kara kaga kenan mu yan taraba mun daga tuta yanzu